Dan uwana idan ka daɗe kana amfani da platform na TikTok, akwai abubuwan da ya kamata ka sani. Suna ɗaya daga cikin abubuwan da ya kamata ka sani. Na farko ka riƙa kiyaye ka'idar TikTok. TikTok wani platform ne na alkhairi wanda ake samun kuɗi gare shi fiye da yadda baka tunani. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon, don girman Allah ka je a link dina a bio dina za ka ga YouTube channel dina. Ka je da Allah ka shiga ka je ka yi subscribing dina. Ka danna min alamar ƙararrawa domin idan ni posting din yadda zan koya mutane abubuwa a TikTok ku riƙa ganin su. Sannan ku yi ma 'yan uwa share din wannan bidiyon domin 'yan uwa su ga wannan bidiyon su amfana. Dan uwana platform na TikTok platform ne wanda ya zo da alkhairi da dama. Wanda za ka yi amfani da shi ka nemi duniyarka kuma ka nemi lahirarka da shi. Ta wace hanya? Idan kana yada alkhairi a platform na TikTok zai kasance kana gina lahirarka ne. Idan kana yada abubuwa waɗanda za su taimaki al'umma, kana yada lahirarka ne. Idan kana sanya karatuttuka kana yada lahira, kana ƙara gina lahirarka ne. Idan ka zo duk lokacin da za ka yi posting, kana yin posting abu mai ma'ana. Ma'ana mutane na kallon bidiyoyinka, musamman idan ka zo kana live za su zo su yi gifting ɗinka, nan ka samu kuɗi, ka samu abin da zai gina maka duniyarka. Saboda haka duk wanda ke amfani da platform na TikTok ya kamata ya rika amfani da shi saboda waɗannan abubuwa. Domin ba yiwuwa ka zo ka rika amfani da platform na TikTok kana ɓata data ka a banza kai ba ka samun ko sisi. Ya kamata mu rika amfani da platform na TikTok domin samun kuɗi. Allah ya sa mu dace.